يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياء إن أولياء إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وترضية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون صدق الله العظيم. الله أكبر. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين Shugaban wannan majalisi, shugaban kungiya na Galmi, Ustaz Alhaji Muhammad Lawal, da ‘yan majalisar shi, da mataimakan shi, da shijawan wannan tafiya, musamman Alhaji Isiya Sarkin Malaman Galmi na Sunna. Ustaz Musa Biya Muradi abokinmu Alhaji Isa uban ƙungiya sauran shugabanninmu na Nigeria da Niger da suka zo daga garuruwa daban-daban tun daga Banni Malbaza Dogarawa Madawa da dai kewaye mata yassara mata da mata muna gaishe ku da gaisuwar Islama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mun faɗa cewa yau ne 16 ga watan Muharram Hijira shekara 1444 yayi daidai da 14 ga watan Agusta wato Oud miladiyyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022 ƴan uwa kamar da kuka saurari maluman nan ɗaya bayan ɗaya wannan shine da'awarmu ta ahli sunna wal jama'a wannan biro na kitabu wa sunna ba mu da wani bambanci manyanmu da ƙananan hali guda muke da shi shine kiran mutane
zuwa ga Al-Qur'ani da kuma biye sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iya abinda a manufan mu kenan, duk wanda kuma zai yaƙe mu saboda kada wannan manufa ta kai labari har shi gani in zai yi nasara. Dukkan maluman nan alarmominsu Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Ashe Hamisu ya yi kwaji na alarmomi guda biyu, amma gaskiya suna da yawa bayan da suka haddace Al-Qur'ani a wannan gari. Alhamdulillah, wallahi suna da yawa masha Allah. Allah ya ƙara musu albarka. Kamar yadda aka sani, mun yi darasi da safe Dogarawa, an dawo ba a huta ba kuma an yi daura ko muhadara ta mata, yanzu kuma gashi an dawo, yanzu duka yi ne ɗaya. To Bahaushe wai jiya bayo ba, don haka kada a ɗauka yau za mu iya ɗaukar dogon lokaci. Allah ya sanya albarka abin da aka yi. Wai me ke faruwa ne a Afirka mu? Fitintunu da rigingimu da kashin mutane da zubar jini ya zama arha-arha da ƙwacewar dukiya. Kashi 65 cikin 100 ba mu da kwanciyar hankali. To wai wannan banna me yake faruwa? Wannan shi ne muke son mu duba, menene matsayar Ubangiji ga irin wannan halola, kuma menene mafita da yake umurtarmu da shi. Kamar yadda aka sani, Al-Qur'ani cikin ayar Qur'ani Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa walau anna ahlul qura wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Nasr Qur'ani, wannan littafi ba ma musulmi ba, Turawa da kansu sun ɗauki Qur'ani don su ga in mai gaskiya ne ko shi ko Bible littafin Kirista wane ne a daidai, suka sa shi a cikin kwamfuta. Wallahi kwamfuta ta nuna Qur'ani a daidai. Suka yi ta koyon wannan bincike sai da Allah ya bayyana da shi. Cikin Turawa masu zuwa Kongo a Masar, lokacin sallah ya yi sai ya ji ana kiran sallah. Sai ya tambaya ya ce, masu wannan sauti suwaye? Aka ce musu, masu wannan sauti masu wani addini ne da ake ce ma musulunci, sunansu musulmai. Sai ya ce, wannan addini nasu gaskiya ne. Ya ce, da na je cikin sararin samaniya na ji irin wannan kalma ta kiransa. Kisa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, walau anna ahlul qura amanu, da a ce mutanen duniya garuruwa kowane gari a duniya ta kare, da mutanen kowane gari za su taru su ba da gaskiyarsu ga Allah, imani na gaskiya ba na munafunci ba, su ba da gaskiya ga manzancin Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Al-Qur'ani. Imani ba na munafunci ba, imani na gaskiya.
ma'ana da za su yi musulunci, musulunci na gaskiya. Wattaqaw, kuma su tsare shari'a. Taqawa, imtisalil awamiri, wajtinabin nawahi, tsare doka. Allah ya ce a yi, a taro a yi. In ya ce a bari, taro a bari. Ƙasar Denmark sun yi ta sukar annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Amma wallahi bincike da aka yi daga baya, an gano cin mutuncin da wasu masu sallah suke yi ma Ƙur'ani ya wuce abinda Yahudawan Isra'ila ke yi ma Alƙur'ani. Wallahi. Ba da daɗe wannan ba, a nan garin Tawa an samu Ƙur'ani cikin sokawai, ramin kashi na bahaya. Kun daɗe da ji ana faɗa a Sunna TV cewa an samu Ƙur'anai a Zamfara cikin ramin kashi. Ƙur'anai an buɗe daura da Ayatul Kursi da Suratul Baqara an tura cikin ramin da kashi ke taruwa da fitsari. Na rantse da Allah ba Kiristoci ne suka yi wannan ba, masu sallah ne marasa imani. Wannan shi ne babbar fitina a ƙasarmu. Mun saurari wa'azin malaman nan. Mutanen nan shi yasa sun ƙi yadda mutanen gari su taru su fahimci ma wa'azinmu. Kullum ɓanna suke yi. A jihar Kebbi, wani ɗan sarauta ya zauna bisa Ƙur'ani 60 ya yi wanka don ya samu sarauta, kuma Allah bai bashi ba. Idan kuna sauraren Jakar Magori, idan rediyon Tarayyar Najeriya, za ku yi ta jin jira-jirai suna taɓa cewa koyaushe. Ba wani abu ba ne, masu cin mutane ne suke ɗauke su. Yanzu duk wanda ake da kai jihar Kaduna ko ake da ke, wallahi ba ki zuwa ganin biki a baki jariri, sai dai uwa ta rungume jaririnta ki yi addu'a da kika yi ki hita. Wata rana ba da daɗewa ba, na zo gwada bawan nan ta kusa da koren wa'azi gaba ga Laila. Aka kawo min Ƙur'ani Baqara zuwa Nas 60 har da Fatiha. Suka ce in buɗe in gani, ko da na buɗe duk inda an da wani suna na Allahu ko an da wata aya Ayatul Kursi ko Shahidallah ko wata aya ta tauhidi, an sare ta, an rede, an cire ta, Allah ɗaya sai inda an ka jefa ta. Ga Ƙur'ani cikakke, amma an yayyanke shi nan, an cire rabi ne nan sama nan ƙasa duka, Allah ka ɗaya sai na za a jefa wa'innan sunaye na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wa'innan abubuwa su ne suka jawo yau zaman lahiyar mun Afirka yana fuskantar barazana. An daga hannu an roƙi Allah sauki wanyan, saboda Ubangiji ya faɗa ya ɗauki haƙƙinmu a cikin Ƙur'ani. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama. Ga mutanen kowane gari za ku taru ku yi imani da Allah, imani ta gaskiya, ku tsare shari'a, musulunci dai na tsakani da Allah, babu munafunci ciki, ba musuluncin matsawa ba. Allah ya ce wallahi mu kuma da mun buɗe muku duk ƙofofin albarka na samai da ƙasa. Barakatun minas sama'i wal ard, duk inda adda wasu ma'adinai ƙasa, gurɓataccen mai ne fetur, wasu ruwa ne, harkar takin zamani, harkar siminti, kwallon kura, iraniyon,
shuke shuke ne wallahi Allah ya rantsuwa daga zatin shi yace da za ku cika ka'idar ku bi musulunci ba irin musuluncin su dan ubayi ba Allah ya ce wallahi da na bude duk kofofin arziki kowa shi wadata bai bukatar wani abu ga wani sai ya ce walakin kansa mu ba mu su kibin Allah da gaskiya ba ordinary mutum tukururu bakin kirin da shi wallahi sai a karanta aya sai ya ce karya a karanta mai hadisi ya ce kai ban yadda ba karya Allah ya ce walakin kazzabu sai dai sun karyata ma ba ma su yi ba sun ma ce karya ne in ka tambaye mutanen gari mu wai da kuke cin mutuncin mu kuke yakar da mu menene muka taho da shi cikin addini wanda ba cikin Qur'ani muka ganki ba mun kira malaman ku su zo a zauna ayi karatu don a gwada mana inda muka faɗi ƙarya a cikin wa'azozan mu maimakon haka ma sai aka sa su mai barota su mai guduma su mai bulala su waye sai tallo da Qur'anin suna rantsuwa akan ƙarya su tara wallahi yau duk sun mutu babu ko ɗaya Allah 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 ka ji labari rana ɗaya ce babura sa a Niger nace wallahi yau sai na loda Qur'anin nan don jahilai suna ganin ɗan mutun ya loda Qur'anin nan yayi irin wannan bala'in balbalin bala'in rantsuwa ya sauko komai bai same shi ba tabbar inda ya faɗi gaskiya ne nace tun da aka yi imani da haka Qur'ani ne mai baro ta yalo da aka ce uku ne ce a loda ne bakwai Allahu Akbar da yawan ku kun ga shi ga internet Allahu Akbar wallahi ba ku san abin da ya faru ba tun ranar da nayi haka ya zama kamar mu ba ala wallahi ka tambayi Niger in ka ji yanda suka dingi mutuwa wani kabe waye wanda kan san tindimi Allahu Akbar shi mai baro ta babban mai zuwa Niger ana tara mai kuɗi galmi ma an gayyace shi kai a dai ruhe tutu a ce tuwo Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar hanyar Gombe ya bar Kano in ka ga yadda yace Allah ya sa shi dugudugun izala gaskiya ne haka injin da jiki ne da na mata ta aka markade su da kasan dawo akai dugudugun shi sake ta labari ne shi ne shi babban shehin su na Nigeria ɗanai dokta ne shi ma ya je irin waɗannan rance-rance a lokacin haka da wasu kiristoci da shi aka game su aka markade su Allahu Akbar inda baka sake jin wani ya tawo kuma ya loda Qur'ani billahi da zai zala kaya ko ka ko ne bawuci bawuci Allah ki kanta ban da rashin kunya kai da ko karatun Qur'ani baka iya ba ka dibi abinda a cikin Qur'ani a ga ya mawuci wai ƙarya ne saboda kawai Ubangiji ya ce a bari sai lahira da wani mala'iki aka bido wa shi ma bakin kirin da shi kato shi dada mamari wallahi ba ka kare ta mutan nan ala gafar ta mala ala shkara mala fi mala amin don haka talauci da muke muwade rashin abinci da ke damuwa mu tsadar rayuwa da muke muwade ita rashin isasshen ruwan sama rashin isasshen abinci da muke wallahi mu ne muka jawo shi da za mu bi Allah biya ta gaskiya da Allah ya shafe mana hawaye Allah ya ce walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun Allah ya ce duk mun kama su kan abinda suke aikatawa wannan aya ta yi kama da an saukar da ita makila a galmi haka siffanta ya nuna ai kun ga wazi da kanku ga yaran nan da Allah ya faɗa suka rike addini yau ga sunan
kuga inda Allah ya kai su dukkan wanda an kai masa Sheikh Sidi Atare Ibrahim Allah ya ji gashi shi ne aka ga yato gare ne yace kai ni na gaje da bacin sunna sunna izala gaskiya ta ko wata ne tarihi mu a muku in taya ta Allahu Akbar ni na namu tunke ta farauta ayyaki masu wa'azi duk azaluman kasar nan ba wanda ya tsore maka ido sai mai kala Allahu kala Rasulullah kuma abin to sai kai musulmi ne baraka mu muka ja duk waɗannan abin da muke ji ba wai shugabannin mu na siyasa kai ta bacin gwamna kai ta bacin mayor ko sarki ko governor ko minister ko president shirme da yana kike asalin wallahi wannan fitina ko su ta buwaye su don mahitarta kawai a daina tsari mahitarta kawai a daina kahirci Fir'auna yayi kahirci ya kashe mutane yayi banna ya yaki annabi Musa ya yanka jinjiri 12,000 don ka a samu mai wa'azi amma duk girman Fir'auna da bala'i ya zo Allah ya faɗi dalilin da yasa wala kada akhadna suratul a'raf can ولقد أخذنا آل فرعون بسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون لا ماشي أبنجي الجزاء من جنس العمل الله يجي من كام فرعون الجماعة بسنين الشيء كرم بك أو على بابو كودي بابو أبين سي من كام الشيء كرم نفري da yunwa wa naqasin min al-thamarati da tauye wa arziki dai itace duka sun ba haihuwa la'allahu yatakaru dan su wa azantu in kaga Allah na irin wannan abu san yake a tuba ayi nadama ayi saranda shi yaki kuce gaba da jin dadi to wazin ma ya zama da dura kullum kai ba malami ba ina kaga harshen faɗa da malamai ba ka iya kawo aya ba ka iya kawo hadisi kai dai ƙato ɗina wanda ya kashe kuya ya iya canye malmalato wannan ƙariya shi da karambani kuma ka faɗa masu wa'azi da faɗa ko cewa an kai me ya madogar ka baka kun sani ba addini wallahi ya wuce nan ya wuce nan wallahi bangiti ya faɗa a cikin nassin Qur'ani cewa falamma nasu ma dhukiru bihi falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim barakatin minas sama'i falamma fatahna falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadallahu abtatan baydahu nuzulisun subhanahu wa ta'ala yace banu adam da jin falamma nasu ma dhukiru bihi lokacin da kuka yi wa'azi da abinda ake muku wa'azi da shi kuna muku wa'azi wa'azi na tsakani da Allah duk tafsiri kaje na magabata irin muwaka malik irin su risala shekara kusan 2000 da rubutawa irin su iziya shekara wajen 600 da rubutawa irin su ahadari shekara 400 da rubutawa irin su muktasar wajen shekara 200 da rubutawa don ahadari ya girme muktasar da rubutawa ga ashmawi shekara sama da 300 da rubuta ashmawi bude karatu an karanta muku abinda magabata suka faɗa kunki da an yi magana sai ku ce kawai yan yaran gani yan izala ga ilimin ku duba ku gani cikin littafai don ku gasgata mu ko ku gareta mu kuma kun ki karatu malaman ku da suka yi karatu mun kira su su zo a duba karatun in abinda muke faɗin ƙarya ne sun fi zuwa saboda sun gani rubuce cewa kan daidai muke amma sun mai da ku jakuna
su yi ta cin kudinku komi a bala'i in an kai mahalki ba a kan uwa ta yi ba wai a kanka an ka yi shi ya yi ma uwa ta yi mahalki mana duk wani mayar wanda bai san Allah ba kullum sai sun yi mahalki sun ci gaba da azabtar da shi ya ba da kaza da safe ya ba da wara da safe ya ba da baka da rana da dare kuma ya ba da jakka da don su ci nama yan renon wayo ba a wa mutum mahalki sai babban mutum daga mayar sai konser sai wani babban mutum ko a ce iske jahilin sarki bai bace hannun kai abin da na gari bai da kyau bai fara hankali na ya tashi ni tokuta mi wai shi shi bai sa Allah ba mi na kwashe ƙarya a zuba mishi ya ba da kuɗaɗen da ake so shi kuma rabu da Allah inda ma kuɗin da ya hasara da sauƙi kuma ya rabu da Allah to irin wayannan mutane bala'i ya taso ma ƙasa ko sun ce ai addu'a ina ruwan Allah da su tunda nassin Qur'ani ya ce wa du'aul mada wa ma du'aul kafirina illa fi dalal kace da kanshi yace in dai mutum bai bar kafirci ba bai bar tsaki ba Allah ya ce wallahi addu'a ce banza ce bata ne kawai ba wata addu'a ba ne ce mini kawai yasa kuka jin sun ce wa a tawo taro za su yi saukar Qur'ani so 700 wannan ƙarya ce ko ai mutuwa in sun ji ba sun ga yan boko manya ma'aikata an taro dattijo da ya rasu yana da manyan iya masu kuɗi ya ga kowai malami da wata gwamnati tasbaha ta ƙarya wai sai ya towo fidda o zai sai ya ce a kawo idaja'a 3000 to wata nan da ai Allahu akbar to da ja 3000 wata nan amma kahin kai minti 7 wai ya gama muka tambaye wani wai me ku me kuke karanta nan haku kawo ta 1000 da na wai sa bin da ta idaja yace suratul nasari dan an ce idaja an ga musulma an raina Allah mala sai ce fala mana su ma dukuru bihi lokacin da suka yi watsi da abin da ake musu wa'azi da shi dukkan gobe duniya Allah ce shikenan fahana alaihim abwaab kulli shay sai muka bude musu kofofi na kowane irin muradi suka yi in ƙarya da awamace a ci kuɗinta sai a gwada mata alamu da sai da kayanta ta kawo in mera ne sai suwa ya kawo in wani babba ne ya kawo ya basuwa an buɗe musu kowace ƙofa jama'an gari na ta biyar su jahilai yanzu ma daɗiya ya musu yawa matan sai ka ji wani ya ce wai shi na ma annabi ba ga shi daura ba yau ku ce ku gani yadda yake wulakance wai shi annabi Isa kullum shina mitin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma wai yana mitin da Allah saboda mutanen mu na Afirka gaso addini babu gine saboda Allah ordinary musulmi dai ko baka da ilimi baka da hankali mutum ya tuwace maka wai yana taro da Allah kullum da dare shina zuwa wurin Allah su yo mitin shi dawo yayi ina ya fito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dan abahi sallallahu da suka je Baitul Maqdis malaika Jibril alaihi salatu wasallam ce ka jire ni nan zan je in gaya mishi zan zo da kai ya tashi ya je Allah ya ce ka je ka zo da shi duk da haka da suka je sama ta daya wallahi ruhi suka iske ta masu kula da sama ta daya wallahi ba su bude ba sai da suka tambayi malaika Jibrilu man anta ko waye kai fala ana Jibril ce ni ne Jibrilu
ila umam ma'ar wa anini ki tare da kai wa qala muhammad malaika yace ina tare da manzo na karshe ne muhammad malaiku suna bude kofa suna cewa an aiko shi sannan suka bude aka shiga suna shiga aka rufe kuma ina kuka yi da ayar qur'ani innal ladina kafaru ko kazzabu la tufattahu lahum abwaabu as-samaa'i innal ladina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwaabu as-samaa'i wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamadu fi sammi al-khiyaam ubangiji ne ya faɗa a cikin nassin qur'ani masu girman kai suna ƙaryata ayoyin mu inji Allah da hadisai duk addu'a da suka yi duk sallah da suka yi duk sadaka da suka yi duk azumin su na banza hajjin su na banza zakat su ta banza tunda ba su ba shirka ba la tufattahu lahum abwaabu as-samaa'i ba a buɗe musu ƙofofin sama balle sakamakon ayyukan su na yini na ibada na amsu salawat na shika-shika musulunci ba zai samu ta wurin Allah amma ruhi ba a budewa magana aljanna da suke zuwa maka don su shiga lati wallahi babu wallahi da kullun aljannata ba su shiga aljanna hatta yirjal jamal fi sammi qiyafa inda za su shiga sai in gindin daurin rakumi katin ya igiyan nan mai tsawo zuwa turki sai inda ka sanya ta cikin kafa allura ta dinkin hula ta shiga inda zare ke shiga karbi igiyan ragumin ta shiga in ba ta shiga wannan mai shirka bai shiga aljanna aya ce an bi duk an bata muku addini fatahana alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu sai da mutane suka fara alfahari saboda sun tara duniya sun samu kuɗi don da yawa za ka ga matsibbaci da wani boka ya sai wanga hili club ya sai wanga gida ya sai wanga gida da ba kare ba ya sai wanga mota ya aje wanga trailer amma saboda ubangiji ya ce wala ya filiful mada wala yuflihul sahiru haythu ata amma saboda Allah ya ce in dai mutum mai sihiri ne mai tsibbo da bokanci da tsari wallahi bai ci nasara a abada dan tsibbo nawa an kai garin ku sai ya tara gidaje da motoci kawai gari ko takalmin kwarai bai da duk sun mutu je saboda amana ce da yaudara to ta ganin su mallan da yawa wasu iyaka su ga su mallan a duniya garuruwa kun gani ba wai duka zai ba kun gani da idon kwaye in banda mai wa'azi bai ambata suna mutanen ce muku ko garin ku akwai wani na san garin ku fara wajen 40 na san garin ai Allah ya ce wa kadalika na menene na jazil mujrimi shine ubangiji ya fada a cikin wannan aya ta hana alaihim abwaabu kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum battatan dai muka kama su mutuna nan na ta yaudara ya ci amanar wagga ya ci amanar wagga na mun kalubalanci yan tsibbo ina hanyar daura mun bar Kano za mu je da magara muna cikin mota ga direba nan Bilal duk muna cikin mota daya shugaban yan tsibbo Kano ne ko Najeriya yayi waya yake gaya mini ka hawo matsa muna hawa wallahi ka matsa muna ne ce to an matsa muku ba kun ce kuna da magani ba bismillah Allahu akbar Allahu akbar Allah ya ce har sai sun fara alfahari da su da kansu sun bi muku mata duk sun lalata muku mata kai gona matarka ta yi wurin su dan daki ne can yake bayan gari ko cikin gida yake da daki ba can kurya ba inda mata ne nan lungun lungu utu yake da matarka za ta je ta gaya ma mijinta inda za ta je
ka gaya ma in ka yi gona ka je kasuwa ka je abitan da ko wani boka zance wuri ne don ya hana mini ka yi min kishiya ta gaya ma mijinta a amma ga su ne sun keɓe wani lungu su bi an rura ya ko'ina don kai ko ka zama tambala'una ka ƙiga da sunna duk yana sai a yi ta'azabtar da kai. أخذناهم بغتتاً فإذاهم مبلسوا يمو كاما سكيش يكا سكتكس دا مبلسون يارن دي كما شايم خالد شغلو فسر وانا آية سيسوك دا مبتكس نكتيا شيري معنا سيسوك ايكي قوناس كي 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 سوك دا مبتكس أبو عبين دا داسي an haɗa hannu da gwiwa an yi jangon ke sa'an lati fakwazi a mada fakwazi a daɗin rukunin larin azaman alhamdulillah yi rabin alami subhanahu wa ta'ala ya ce fakwazi a daɗin rukunin larin zalamu Allah ya ce sai muka yanke albarkan dukkan masu cuta ma jama'a maciya amana yan akalibin dini ma akalibin shafa'a masu ci da addini masu ci da ceto masu yaƙi da masu wa'azin sunna masu tallar kalmar shahada Allah ya ce muka yanke gidajensu muka cire albarka daga gare su don mutum yana tiya yana sauri yana waiwaiwaiwai kamar wanda ya yi sata bai sata komi ba amana ta fara bayyana kafin ya kai ga hadisin da Malam Ahmad ya kawo wani da ka gan shi ka san gigice yake wallahi ya ci amana dan buga ya ci amana dan gogoro ya ci amana daftalo ya ci amana gigice za ka dinga gani bai ta nutsuwa amma duk wanda ya riƙi sunna in ka ga Allah bai buɗa maka ba hanku gajarce hankuri kai ko daga gare ka ko daga 'ya'yanka sai Allah ya tada mai haske ya fake maka mutuncinka saboda Allah ya tsani harkar shirka ya tsani gargajiya ya tsani al'ada shi yasa ya aiko manzanni don su yaƙi shirka su yaƙi gargajiya su yaƙi al'ada su yaƙi bid'a ba abu ne na ra'ayi ba yasa nassin Qur'ani ce zahara al-fasad fil barri wal bahr zahara al-fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas yudhiquhum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un bangiji yace zahara al-fasad fil barri wal bahr ma'anar wannan aya wadda take yafi kyau wallahu a'lam tattalin arzikinku da Allah ya muku alƙawari in matukar ya halice ku zai ciyar da ku zai shayar da ku zai muku sutura zai ba ku kwanciyar hankali to yanzu wannan tattalin arziki ya lalace shi ne ma'anar zaharar fasadu tattalin arzikinku ya lalace fil barri wal bahr arzikinku na tudu da ake tsotso mai da iranium da tagulla da crude oil itacen da kuke nomawa mangoro ya baɗiya da ya kamata kashiu albasa duk sun yi ƙasa ba kamar da kun sani kun gani da kanku damman da kakai da gudanka yanzu babu damman dawa damman gero da maiwa rogo komi yanzu ƙasa ta mutu ka ɗauki 'yan kuɗi da 'yan kaɗan ka sa a jiho ka je kasuwa sai ka ɗauki dogon baro a kawo maka abin da ka so gida
yanzu sai ka cika a jehoyin ga abin da za ka so ga yan leda karama manne gabai. Ko da akwai shi bai da wani fa'ida babu albarka. Lalacewa tattalin arzikin tudu da na fadama kifi yanzu da ake samu da fala-fala yanzu babu kifi sai kaɗan. Ba takin zamani da babu ko sone tutu-tutu yanzu ga shi kuna sone babu ki. Jikar siminti nawa take shekara 20-30 a baya yanzu nawa kuke siyanta? Jin daɗinku da kwanciyar hankalinku abu duk ya lalace. Ɗan magi yanzu ya yi kuɗi, magi wanga ya yi kuɗi, sa'in guni ya yi kuɗi, wahala komi ya lalace. Da an za ka aurar da ɗaya kaɗan abu ɗan kaɗayin sai ka bar da abubuwa da yawa kayan ka aurar da budurwa ɗaya. Me yake faruwa? Allah ya ce bai ma kasaba ta aidi na wannan miya gulle kuka mutane ya jawo haka. Miya gulle kuka da miya gun al'ada da rashin son juna da ƙiyayya. Musulmi da musulmi suna ƙiyayya, wanga ya kashe wanga mi a dalili bai san dalilin shi wanda an ka kashe bai san dalilin shi ba. Kai da ka kashe shi baka san me ka kashe shi ba. Kawai-kawai ga shi nan fitina tashi hankali ko. Yadda ka hun? Ba'adun ladi aminu. Allah ya muku haka zai ɗanɗana muku da kaɗan daga cikin laifukan jama'a. La'allahum yarji'un domin su dawo don la'allah fi kalamin nasi la'allah lakin la'allah fi kalamin lahi ma da haƙiƙi. Da kun dawo kun koma ma Allah kowa ne zama mutumin kirki, kowa ya san inda ya saba ya gyara mana. Hatta wani abu da kuke son ku fito da shi yanzu, wato ita bid'a da kake ganin ta ba ma yanta yafi haɗari ba kaman ka fara ta ka zangare ka ta zama orko bala'i-bala'i don ka sunanta fitina a duniya don na ta yi baka san suya za su yi ba. Yanzu ko zo yankin nan naku zai ganku da wata al'ada mai kyau amma wani abu na son ya shiga. Da yaka ta haihu auren farin ko aure na biyu ka kirga kuɗi maimakon waliman nan kaɓakin masan nan da aka yi da na baƙar wahala. Yanzu ka ga bari dai ka ba mijin nan ɗan kuɗi ya ƙara a ɗan ake ayi da dora. Ka ga wannan tunaninku yana da kyau amma yanzu kuma abin ya so ya koma bala'i kuma. Abin hayya kai jika 300 jika 400 ana gwada gasa mai kuɗi na gwada shi kuɗi gare ɗan gidan wani ya kai jika 100 ne a kai mata jika 300 babu lada don babu niyyar kwarai. Masamma a samma Allah bi ka yi don gari ya ji kai ka isa. Wallahi in ka gwada ma Allah ka isa sai ya gwada maka baka isa ba wata kuma ka kumanta. An yi da'awar sunna addini ya yaɗu wallahi karka kuskura ka maida hannun agogo baya domin nassin Qur'ani ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Wallahi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Karku yadda ku ƙirƙiro ta ɓanna a cikin ƙasa bayan an gyara ƙasa mutane sun karɓi sunna kuma ka ƙirƙiro da wata bid'a a cikin dubaru. Ba da aure ta yi yawa ana ta cikin shege an ce a dawo a sauƙaƙa ga hadisai kai kuma ka bullo da wata. To me yasa wai ba ku mitin a tsaida abin ko da jika 100 yadda talaka na iya basuwa wani na iya basuwa a yi lalura ga cikin sauƙi ba wa sabon aure na ba aihuwa ta ko. Wallahi ku yi hattara da Ubangiji yana ku yi hattara shi ɗan kamar yadda muka faɗa jiya yana kallonku in nan ka kuwa sai ya kullo maka nan sai dai ya tabbata ka halaka. Wallahi ku yi hattara sannan ahli sunna
Nabi Shaib alayhi salatu wa salam jama'a su suna cewa harif tarayna ala Allah kadiba in uduna harif tarayna ala Allah kadiba in uduna bi milatina ba'da harif tarayna ala Allah kadiba in uduna bi milatikum ba'da in najjana Allah minha wama yakunu lana wama yakunu lana an na'uda fiha illa an yasha Allah وَسِعَ رَبُّنَا كُلَّ شَيْءٍ عِلْمًا عَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْنَا saboda haka suka ce amma ya kunu lana kadib tarina alallahi kadiba mun kirkire ƙarya kenan mun jingina mu Allah da muna kawo ayo da hadisi muna koshi bid'a ta aure bid'a ta haihuwa bid'a ta maulidi bid'a ta fida komai mutai bid'a mu kawo dalilai cikin littattafai in muka dawo da bid'a kuma bayan an gama masallati da makarantu jama'a sun gane addini kai ya waye kuma muka kirkiro da wata bid'a kenan wa'ancan dalilai da muka kawo na illa bid'a farko kenan mun kirkiri ƙarya ne muka jingina mu Allah nan muka koma cikin turke mu mai taho ba'da idnan jana Allahu minha bayan Allah ya kubutar da mu daga al'ada daga bid'a daga halaka jahiliya matan mu yanzu suna tahaddace Qur'ani yaran mu suna tahaddace Qur'ani dattijawa an samu karatu gurgudu manya tajirai kowa a addini ya addinin bunƙasa mata sun samu ilimi kuma mu dawo baya subhanallah amma yakuna lana an nabuda fiha baiwa mu koma cikin al'ada cikin gargajiya ba'da idna jana Allahu minha bayan Allah ya kubutar da mu ya shiryar da mu ku sake lalacewa abadan insha Allah saboda haka muna kira gare ku ya musulmi mutum wajen ba mutuwa yayi ba Allah ya ce mai ya karba wallahi akwai saura bari kirga shekara 30 shekara kada aka yi da mu in ba mutuwa kai da al'imani da aiki ba akwai matsala an ga Abubakar radiyallahu anhu yana kuka aka tambaye shi dalili kai da Allah ya gaya ma ya baka aljanna ya yaye ma yace ko kafa ta guda ta shiga aljanna gudana waje ban yi ta tsoro ba sai interview da san ta shiga da shige sannan insa an gama bar gani ka gane sunna in ho kana fi dan mata wallahi halaka kalakkake kake wajen taron sunna ya Allah bid'a ka halaka kai ma halakakken ne yayi shi addini da kake ganin shi shi ubangiji aljazabu ne min jinsin amal in kai abu mai kyau isakan kama da abu mai kyau kai lalan abu inji ba har isakan kama da lalan abu yankuwa ina so yin amfani da wannan lokaci maku godiya bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala abinda ba a saba yi mini ba galmi yanzu kuma gashi mun zo da tawaga da yawa da mu biyu ne amma yanzu gashi mun zo da gayyan motoci amma wallahi har ga hilallanmu ga fannin abinci nan aje wannan ya nuna garin ku ya ƙara albarka Allah ya ƙara ma garin da albarka Allah ya ƙara buɗa muku amin ina so yin amfani da wannan dama in ƙara godiya ga shugabannin galmi wanda suka taso da mota da tawaga wanni don a zo wannan taro da malbaza da da suna wannan gari kan shi bogarni dogarawa barkashin malama mai gidanta sannan ga tawagan madawa malamai malam Ibrahim da jama'a su malam Hamisu alhamdulillah ko da sidi bai da rai sunna ne tana da rai da su haji lawa gaba jama'an ka gaba daya da tajiran ku in kasuwan ku da ma'aikata duka muna muku godiya a doktor
Abubakar Riba wanda yake bari aikin shi ko babu shi ne muka kira shi sai a taso a rako mu a zo kuma a gabatar da ilimi da'awa ala basiratin ma'al hujja na Dr. Suleiman Ba ga Dr. Muhammad Jamilu Daura ga Sheikh Ahmad Muhammad Koko mai watsa labarai na jihar Kebbi na sunna kuma cikin masu wa'azinmu na ƙasa Nigeria wannan ɗan siyasa ne da fice ne Honorable Muhammadu Bonzani ka je gida za ka ji an ce Honorable Aramato shi ne ai kai da gani ne ka san dai ba da wani ake ana ci makwance ba masha Allah ga Allah rama Abdullahi daga Sokoto Gandi Allah rama Yakubu shi ma daga Koko Allah rama Yakubu shi ma daga Argungu ga ƴaƴanmu nan su Abdulmannan su Bilal Direba da wadata cikin shugabannin agaji na Nigeria wadata Taylor ga Ashiru security a mutane nan da yawa kasani security na izala ni gani kai addu'a dai ta yi shi shekara 30 aka gaice ni Kalmado sai dan agaji zan na jeji ni ce zama na wallahi sai ya rike ni ya rike ni jeji ina cikin daji na kare lalura ta in taso sai buddari ya biyo dan agaji ya waiwaya ya ji wani kaka wallahi ko da ni ama ya kai gari ni ce ashe ga da dogara ga Allah wannan buɗe yi da gani ce in dare ya yi ha saboda haka sarki malamai ta yi ta damu mu da zuwa garmi mun gode Allah ya sa samu da alheri Allah ya ƙara muku albarka Allah ya ji mu zuriya albarka kuna ganin sagalo makiɗi ne amma kun san a kan sunna ya rasu Allah ya mishi gafara komai zuriya jama'a Allah ya saka muku da alheri ayi hakuri mu takaita a nan je mu huta amma ba ku dama kuma sai wani lokaci in akwai rayuwa in kuma babu mu yi majunan mu addu'a ubangiji Allah ya tare mana imani Allah ya ki mana albarka Allah ya ba mu cikawa da imani Allah ya ki mana kyakkyawan ƙarshe a Sheikh Hamid Faleta Adam Azura Azura Allahu a'lam.